ya kwamta bici stay sina fiye kai dai. Talauci ba shi da daɗi, rayuwar nan ba shi da daɗi. Kai upon five days bani ku zo na yara ku kai a kawo masana'a. Banda aikin banza kai matasa ku huta. Ku kawo masana'a. Rayuwar nan ba mai maka, rayuwar nan sai ka tashi. Kun ganni nema nake yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam ya gari? Alhamdulillah. Ya al'amura kuma? Alhamdulillah. Wallahi na hango ka ne tun daga nesa. Na ce ya kamata in yi tattaki in zo kusa da kai saboda daga ganin ka mutumin arziki ne kai. Gaskiya ne. Saboda ka san rayuwa bayan da ba ta kasancewa. Yau kai ne gobe ba kai bane sai ka fada kwata wani kuma sai ya fito daga cikin kwatan. Gaskiya ne. Wallahi za ka gani tsaf din nan da ni. Na ganka wallahi dare. Wallahi na gaya ma yau kusan kwana na 3. Wallahi abinci ma ya gagare ni ban ci ba. Inna lillahi. Ko asi bana magani yanzu zancen da nake ma. Subhanallah. Wallahi shine naga daga hango ka nace kai mutumin arziki ne na san zan samu biyan bukata. Gaskiya shine nace to bara in yi tattaki. To zo in same ka. Ai taimako ne yanzu mai gida gari ne na sace na dauke. Ba ma ka taimaka ba ana bin ka har gida a dauke ka. Abin zamanin ne ya riga ya zama ka taimaka baka tsira ba, ka ki taimaka baka tsira ba, ya garasa ma to me za ka yi. Amma dai me ke tafi da kai yanzu in zan iya. Yanzu dai so nake dai ka taimaka min saboda wallahi ina cikin wani yanayi, ina cikin wani hali. Ba wanda zai taimaka min in ba Allah ba sai kai dinnan da na gani yanzu. To yanzu abin da za a yi, abin da Allah ya hore min gaskiya ba wani mai yawa bane. Amma dai ni abin da nake so dan Allah kar ka bari zuciyarka ta dinga mutuwa. Ka dinga tsayawa ka nemi na kanka. Saboda wannan yawace baran ba zai maka ba. Zan gyara insha Allah. Kamata a ce yanzu kana can kana wani business ma wanda wannan. Haka dai gaskiya ne zan gyara. To ga wannan sai ka wannan. Me za ka bashi? Ban san shi ba. To wannan gayan gidan biki, taro, suna, masallatai nan yake bi yana karɓar sadaka. Kuma wallahi garwa yake. Nan fa da asuba fa jewa da sallar asuba fa ya tashi ya ce yana neman taimako yana da iyali. Wannan gayan da kake gani fa yanzu wannan kayan ba shanya ake ba kaga ba gane wannan riga ba ta wannan masu shanya da suka shanya. Bari mai da kuɗi na gaskiya. Mai gida. Ai barawo ne. Yanzu kai ina kallon ka haka. Wa ne ma kallon nagari. Me haka da Allah da Annabi. to wannan da baka kula ba ma wannan jakar ta ka dauke ta zai. Wallahi mai gida ka san me yake faruwa? Wallahi shi isa kasan mu ba za ta zauna lafiya ba. Wallahi kuwa. Yanzu kaga wallahi wani abin ko wallahi ba laifin shugabanni bane. Da laifin mu wallahi. Yanzu dan Allah kamar wannan a ce dan Allah ba zai iya zuwa ya neman kuɗi ba. Dan Allah ko leburanci. Wallahi. Dan Allah dan Annabi ba kwara ko awara ce dinga soyawa ba. Wallahi Allah. Yusufa Wannan gayan fa a jawo ne fa. Subhanallahi. Kai fa wallahi na bacin hulan nan fa. wannan Ina ba da alaƙa da kai.